Yau na ce jama'a azumi ibada Allah. Na ce za ku ga na yi shiru cikin azumin nan na kasa yi maku bidiyo. To kun san me isa? Yunwa ce take kokarin accusing dina. To yanzu ma dole ta kama na ce dole in zo in yi maku wannan bidiyo. Jama'a yau muna cikin sallar azhar kawai limami sai isa mu confusion. Iya cikin sallah buɗan bakin malam sai ice da dawai yanzu tiyar masara ta zama abin da ta zama. Anya ni ba dusa zan koma ci ba. Jama'a kuma sun ki gano muna cikin yanayi su taimake mu. Sai aka dan irin tarin nan aka ce subhanallah. Sai liman ya ankar sai kafara ice Allahu akbar. Jama'a ku bude idon ku da kyau, duk limamin da yake da bukata ku taimake shi domin sallar ku ta inganta. In ba ai wasa ba sallar mu da ku da shi duk sai ai hasara ta yi expire. Ko coci billahi allazi ba wasa haka ake ba fastoci abun arziki domin su samu su yi addinin su yadda ya kamata, amma mu musulmai kullum baya muke. Kuna sane cewa cikin addinin ma an ce ku da kanku ku gano mutanen da suke bukatar taimako kuma ba sa iya roƙon ku taimake su. To ballantana ma wani ya saki layin da ya isa ku gano cewa iya cikin yanayi ku taimake shi kuma kun zura dan haka jama'a ku falka dan Allah a taimaki addinin musulunci ta yadda zamu samu sallar mu ta yi fiyat komi kyau gangare. Yauwa nace kuma mun bude dama ga duk mutumin da yake da damar taimakon al'umma gidan yarin nan. Ko ba a bude take ga account number nan mun saka, dan Allah ku taimaka mu kai masa jihadi, su kansu suna cikin yanayi. Mu mun shiga mun ga da abin nan yake, wallahi abincin da suke ci ko shanuwarka ko tunkiyarka kake so ta girma ba za ka bata wannan abinci ba. Wannan kunu da kaji ana magana baka gane kunu ne, billahi allazi kasarin da ake wanki gero a gida ya fi shi. Nace idan kaga tuwon nan cikin gora ake zuba shi shine a matsayin tuwo, ina aka taba zuba tuwo gora. Wanda yake da hikima yake da dan dama yana da yadda zai yi shine zai sa wannan tuwo nashi a gora, idan ikwana yayi yami sai imai da shi fura. Nace subhanallah. Jama'a ku taimaki al'umma gidan yari da dan sabulu, omo ko da dan magi, garin rogo, wata shinkafa da yan kudaden da za a bayar su dan yan abubuwan da suka dame su. Ga akawun nan ba nan mun dasa dan Allah dan ma'aikinsa daraja annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ku taimaki al'umma gidan yari, wallahi suna cikin yanayi, suna cikin duhulul waqati. Ina gaya muku yanayin nan da suke ciki billahi allazi shi kai an samu wanda itan zara ice shi ya rantse da Allah ya ma fita addinin musulunci, wofi koma kiristanci, yanzu an hada masa malamai. Me ya faru ice to abin da iya attempting ne na an san waya kuma wayan nan bata ansu ba, aka kama shi an zo an sirka da shi cikin wayanda barayin daji da wayanda irin masu tsallaka gidaje da barayin gaskiya. Ice to billahi allazi zaman shi cikin musulmin ma babu amfani, bar iya koma kiristanci. To ina lafiya muna kokarin mu rage haka. Yanzu ana nan an yi kokari dai an sa ya dawo musulmin. Wallahi wani iya kashe kansa saboda yunwa. In ka ga mutum kamar amma waya leda cikin sa ya shahi irin zaka ga awazzin sa a waje. Jama'a ku taimake su ba wasa na zo ba. Billahi allazi na faɗa ne ta yaran da za ku gane, amma al'umman nan suna buƙatar taimakon ku. Ga akawun nan ba na. A ci gaba da sanyo mana sakon nan ta yadda za mu je mu sai masa duk abin da ya kamata mu ceci wanda ya kamata mu ci ta yau. Wannan lada za ta kai muku ku bayan mutuwa ku. Thank you so much kuma ni na yana.